kadai ce a cikin mata, yarda da ni ke ce aka ba kan buwar gata, ni da ke mu zaman na kamar aliyan mata, in kika so mulki ne ta da hado masarauta, ga ki kula da ni kuma ga ta hanta da ni mai fata, kika share gaba kika kai ni garin kauna manufata, kike komai sama karmai gaba ta ta san taba kowa domin ta suna bankan kai abinda na bai wa zinariya da ta cike burbutan zuciya ta ce mini baya kai duniya da dalili ta ta bangajiya, amma ta ba musulmi da dabara haka da cikin biyakin shiga ruhina.